السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ما شاء الله يا جماعة من المكفاتنا الخيري دفاتنا كنا تشكين كوش الله فيا ما زاد ما تابا بدا يارو دكان ونسكي بيبيا مو كمنا مكفاتنا الخيري الله فيا دكان بكاتنكو والحمد لله ونن وطا الدعاتي wato nafila ce muka kawo muku domin amfanuwar ƴan uwa da abokan arziki sakamakon yanayi na bukatu da suke yawa to wannan salla ce ta biyan bukata insha Allah yadda ake wannan salla ana yin ta ne raka'a biyu raka'a ta farko za a yi kabbara sai a yi karanta fatiha bayan an karanta fatiha za a karanta huwal awwalu wal akhir waz zahiru wal batin huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin ita za a karanta kafa 41 shikenan sai a ruku ai sujjada bayan an dago sai a ƙara karanta fatiha kafa 1 sai a ƙara karanta huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin shi ma za a ƙara karanta 41 sai a ruku da sujjada da sauransu sannan idan an idar sai a yanzu sai a bayan an idar an yi sallama tunda dama raka'a biyu ce wato sai kuma a yi istighfari 100 salatu annabi 100 la ilaha illallah 100 sai a ƙara karanta huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim idan kuma mutum warshi yake zai ce huwa lawwalu walakiru wazahiru walbadin wa bi kulli shay'in alim to shine za a karanta kafa 41 shi idan idan da sallar shine za a cika har izuwa huwa bi kulli shay'in alim 41 bayan nan sai mutum ya addu'a to ana so ai wannan sallah nafila tsawon kwana 7 to insha Allah ta'ala za a samu biyan bukata insha Allah ta'ala musamman akan al'amarin da suka shafi harkoki ko kuma wani abun da ya wuce mutum duk mutum yayi abin yaki to sai a samu a harkar gabatarwa insha Allah ta'ala Allah ya taimake mu masha